Assalamu alaikum mai sauraro, barkanka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda kuka ji cewa akwai wani bidiyo na Davido da yake ta yawo a kafafen yaɗa zumunta, inda kuka ji cewa Davido an ganci shi da budurwarsa suna fitowa daga wani asibiti a birnin Atlanta da ke Amurka. Mai sauraro, dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. An nuna cewa tana riƙe da tagwayen nasu cike da farin ciki. Hakan na zuwa ne aƙalla shekara ɗaya baya da suka rasa ɗansu Ifeanyi sakamakon nitsewa da ya yi a cikin ruwa. Davido ya fito yana cewa yana farin ciki da wannan 'ya'yan da suka samu, kuma insha Allahu zai ba su kulawa mai kyau.